wallahi 'yan ƙasa ku farka wallahi a tashi a ci gaba da addu'a. Tun daga lokacin da aka kawo wannan harin a filin jirgin sama na Niamey, da kuma rahotanni Rasha ta fitar da rahoto kan cewa wato Faransa ta ba da sunayen ƙasashe uku waɗanda take so a ji juyin mulki, wato a kawar da shugabannin ƙasansu. To tun daga wannan lokacin in kuka lura, wato gabaki ɗaya idan ka tsaya ka natsu ka kwantar da hankalinka kai nazari, za ka gane cewa kullum ƙara fito da sabin ta'addanci suke yi a Nijar. Wato zan buga maka misali 4 zuwa 5 wanda ya kamata a ce ka hankalta ka yi nazari kan su, sannan kuma ka dage da addu'a, domin ba ka da wata ƙasa guda wadda ta wuce Nijar duk duniya idan kai ka kasance ɗan Nijar ne. Wato idan kai ka kasance kuma ɗan Afirka ne, wato waɗannan ƙasashen guda uku babu ƙasashen da suka cancanta wato a taya su da addu'a domin samun zaman lafiya da ɗorewar ci gaban da suke nema suke gwagwarmaya a kai yanzu. Wato misali na farko, kaga dai yanzu Faransa tana Najeriya, Amerika tana Najeriya, kuma dukkaninsu suna nan suna ta jibge sojoji, wanda rahotanni sun nuna cewa a Maiduguri ma ana gyaran filin jirgin sama, wanda har 'yan ƙasa wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya sun hito suna magana kan cewa Faransa ce ake gyara ma wannan jirgin sama domin ta samu damar zube sojojinta. Kuma Amerika ta ba da sanarwa jiya, wato za ta ƙara kawo sojojinta guda 200 domin yaƙi da ta'addanci. Kaga Najeriya ta zama ƙasar su, sai abin da suke so za su yi. Kuma an san ba kowa suke yi mawanga shirye-shiryen ba, kamar irin ƙungiyar gamayyar ƙasashen IS ɗin nan guda uku. Sannan kuma kun ga Alger Larabawa ne, amma ba su mu da tabbacin riƙon amana dangane da bodan mu da su, domin shugaban ƙasar Alger ya aiko ma wato General Darme Abdurrahman Chani da wato letter ta gayyata shi, yana gayyata shi Algeria, wanda dukkanin mai hankali kuma ɗan ƙasa mai kishin ƙasa yana a cikin yanayin da ake ciki yanzu. Duk wanda ya ji wannan saƙon gayyata ya san cewa sai jikin shi ya bashi cewa akwai wata matsala, Allah ya kiyaye, sai jikin shi ya bashi wannan tunanin. Kun ga ita ma iyaka da mu take. Sannan kuma ga Lubi kun ga muna da iyaka da Lubi. Kun ga irin yanayin yadda Lubi ta hargitse. Kun san a cikin wancan makon ne aka kashe wato dan Muammar Gaddafi, kuma kowa ya san cewa baban shi ya tsaya ma gaskiya da kawo ci gaba ga 'yan ƙasar shi, wato kuma shi ma ya zo yana bincike, yana so ya maye gurbin baban shi, kuma aka kashe shi. Kun ga Lubi ta hargitse take, ta'addanci kawai ake yi, su kuma suna kwasa arziki, suna abin da suke so. To kun ga ita ma ba mu da tabbaci da bodarta. Sannan kuma kun ga muna iyaka da Benin kuma kun san sojojin Faransa waɗanda muka kora suna nan jibge Benin. Sannan kuma akwai sauran wasu sojoji na makwabtanmu, su ma suna nan jibge. Sannan harin da aka kawo shekaran jiya a Difa, a wato matatar mai ta Nijar, kun gani shi ma wannan harin da aka kawo, wato hukumar Nijar bata hito ta yi bayanin cewa tana zargin Chad ba, amma kuma akwai wasu gidajen jaridu da suka wallafa cewa wato kamar Chad tana da sa hannu a cikin wannan harin da aka kawo. Kasancewa bayan mako ɗaya da dawowar shi daga Faransa, shugaban Faransa Emmanuel Macron wato ya gayyace shi, ya je Faransa, kuma su tattauna dangane da yana so ya kama mai su kawo ƙarshen yaƙi da ta'addanci wato a Chadi, wanda kowa ya san ƙarya ce. Yaya za a ce wanda yake haddasa ta'addanci kuma shine zai ce yana so a kawo ƙarshen shi, wanda kuma wannan ta'addancin da ake yaɗawa shine riba shi. Kowa ya san abin da ribar da yake kwasa idan aka ce hankali ya tashi. To dawowar shi daga Faransa, wato ba a jima ba, duka kwana nawa ne idan ka lissafa aka kawo wannan harin. Duk da hukumar Nijar ba ta hito ta yi magana ba, amma kuma gidajen jaridu akwai ma waɗanda sun kasance suna nuna cewa kamar akwai sa hannun shi a cikin wannan harin da aka kawo. To kenan kun ga wanga lokaci ne wanda ya kamata a ce mu ƙara tashi mu zage da addu'a, saboda ta ko ina sun yi muna zobe, sun samu tsakiya. Kuma an san ba kowa bane yake taimaka musu face Faransa da Amerika, su ne maƙiyanmu, sannan kuma su ne suke taimaka ma waɗannan 'yan ta'addar. Sannan kuma kowa ya san cewa duk waɗannan ƙasashen waɗanda muka yi boda da su ne wato suke juya su. Allah ya sa mu dace.